adawa da magoya bayan tsohon shugaban kasar Muhammadu Isu game da wani filin gwamnati da yan adawar ke zargin tsohon shugaban kasar ya siya a birnin Tawa ba bisa ka'ida ba. Tana ma dai yan adawar suka shiga da kara a gaban kotu. Daga Yamai, wakilin mu Gazali Abdu Tasawa ya yi kuma da karin bayani a cikin wannan rahoton. Wannan cece kuce dai ya taso ne bayan da kotun da ke kula da yadda ake aiwatar da harkokin kuɗi a ma'aikatan gwamnatin Nijar wato Cour des Comptes ta wallafa dukiya da makadarorin da tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Isu ya mallaka a ƙarshen wa'adin mulkinsa. Daga cikin kotun ta zano wani fili da ya mallaka a birnin Tawa wanda amma bai ta yi cikakken bayani ba kan takardunsa wanda ya sanya 'yan adawar ke zargin da gangan ne aka yi haka da nufin a boyewa 'yan ƙasa taka dokar da tsohon shugaban yayi na sayan fili ba akan ka'ida ba. Malam Bana Ibrahim shine kakakin jam'iyyar adawa ta Lumana Afirka. Shugaban kasa wanda ya bar gado lokacin da ya tura sakamakon lahirin dukiyar da sun mallaka zuwa ga koti, sai mun ka gani a cikin gidajen nan akwai gida a Tawa. Da mun kai bincike sai mun ka gane cewa gidan nan gidan gwamnati ne, tunda a cikin mallakan kamfanin SNTN ne take. To gundin tsarin mulkin kasa aya 52 ta hana ma shugaban kasa a lokacin da yake mulki ko da kanshi ko kuma ya biyo ta wani ya sayi wani abu da ke cikin dukiyar kasa ko kuma na kamfanoni wanda ke karkashin kasa, in yayi shi ya saba ma doka kuma ya kamata a yi mai hukunci bisa kan wannan. To sai dai da take mayar da martani kan wannan zargi na 'yan adawa, jam'iyyar PNDS tarayya ta bakin kakakinta Malam Asmanu Muhammadu ta ce 'yan adawar fitar kullun siyasa ne kawai suke wa tsohon shugaban da nufin shafa masa kashin kashi. Su wannan 'yan adawa ai na Nijar mutane ne wanda su ba su da aikin yi. Shekara 10 shugaban kasa ba a zarge shi kuma sun hili shirme ne. Su suka saba da sata da hada-hada. Mun gode ma Allah tun da yau shugaban kasa Isu Muhammadu ba a zarge shi da komi, tun da zarge shi na aka yau da hili a Tawa, alhamdulillah kuma zargi. Amma na ce maka 'yan Tawa duka sun sani Isu Muhammadu yana da hili a Tawa, babban hili wanda hilin nan tun shekara ta 2000 ya mallake shi kafin ya zama shugaban kasa. Akin ya zama shugaban kasa kuma in ana so a je a tambaye mayar na Tawa Abdu Udodo. To amma na cewa filin tsohon kamfanin sufuri na SRTN kuma bai kamata bai mallake shi a matsayin shi tsohon shugaban kasa. Wannan shirme ne ba da masaniya a wannan, kuma in suna da masaniya su kawo shaida. Ya kuke fassara abin da adawa ta taso da shi a yanzu akan tsohon shugaban kasa kuma? Fitar kulli ne dan babu makama, babu abin da za su gaya maka ɗan ƙasar nan illa shindo kawai. To amma Malam Bana Ibrahim kakakin kawancan adawar ya ce babu wani bitar kullin da suke yi wa tsohon shugaban, illa dai kawai suna neman gaskiya ta yi halinta a kuma kare dokokin Nijar. Ba bitar kulli ne ake so a ma shugaban kasa wanda ya bar gado, a nauyi ne da ya rataya a wuyar duk ɗan kasa da ganin cewa an kare kundin tsarin mulki. Kurakuran da mun ka gani ba hukunci mun kai bai ba, a mun tambayi koti ne mun ka ce ta ce ma shi shugaban kasa ya gaya ma mutane gidaje da hilaye da ke gare shi ina ne suke kuma tushen su ina ne. Kawo yanzu dai kotun ta Cour des Comptes wacce ta bayyana dukiya da karorin da tsohon shugaban kasar Alhaji Muhammadu Isu ya mallaka a lokacin saukarsa daga mulki bata ce komai ba a game da wannan bukata ta 'yan adawa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Ta kasar Afghanistan